Duniyata, duniyata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga wulakanci gaskiya wannan bai kamata mu kyale ta ba, wajen mai unguwa ya kamata mu kai karanta. Haba wannan ai rashin mutunci. Duniyata, duniyata. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Me ke faruwa da kai? Da wannan. Me jikinka haka? Balkis ce ta taɓa ta ne. Kaga irin abin da nake faɗa maka kenan. Da na hana ka shiga harkar ta sai da ka je ka shiga ko? Ka nuna min kai mai taurin kai. Mai kunnen ƙashi, ka duba ka gani. Wawa kawai mai kunne irin na mutanen da. Na faɗa za ka yi abin da za ka yi. Ya nake ji kuna ta hayaniya cikin gidan me faru? Mutumin balki, wai balki. Balki? Balkin da duk garin nan kowa kiyaye mata yake yi saboda rashin mutuncinta. Kai ka je ka shiga harkanta. To bari in gaya maka. Gurin nan da ina da baki zai sai da faɗin da nake maka hakan bilki. Wato ashe kai kana nan ka shiga harkar bilki ina ruwanka da ita. Wato wai bilki. Yarinyar da mu kanmu da muka yi cika da ita mariyar nan wallahi kauce mata muke. Fitsara da rashin kunya sai ta maka ba abin da ya dame ta. Ita tana ganin yar gidan wani ne. Ba ga ko wallahi ni zan ma fita. Wannan abu ma ni abin da ma ya kawo ni gidan ma na fasa. Na fita sai na dawo. Sannu Malam Dangana. Malam Dangana, tun da na gaban ganka a wajen rasuwar abokinka ba, na san akwai dalili. A wajen nema ake sanar da ni cewa baka ji daɗi ba ne, kana ci baka da lafiya. Gaskiya ne Malam. Jikina ne ya tsanani. Ban samu zuwa jana'izar Amina Malam Ira ba. Ashe Malam Ira zai tafi ya banni. Malam Dangana hakuri za ka. Wawa ka. Allah ne kaɗai ya san gawar fari kuma aminin ka ya. Ana a kwance na samu labarin Amini na Malam Ira mutumin da ba shi sai dai bace.
Allah ya masa rasuwa shi malam iri zai daga nan gidan gaskiya sun ma ina gonin cewa na ma gina ba ka shi wani na ji kan mana yauran hakuri za ka yi malam dangana dama ita rayuwa haka ce tsakaninka da amininka Allah ya riga ya karbe shi saboda haka sai dai kawai mu bi shi da addu'a kai ma ka daina kuka Allah ya soya da kai ma za ka samu lafiya Allah ya sa ka fara ta ƙarshen mu ina gonin cewa na biyu ba mu tashi bane zan koma yadda ka faɗa min insha Allah wani na wuce zan je biya ta gidan nasu Allah ba ka lafiya yau abin da yake damuna a wannan rayuwar kai me ya kawo kama gidanmu baba kana ta damuna da kira baba kana ta damuna da kira ni fa ba abun mahaifina kuɗi ba abun mahaifina kuɗi ba abun babana bashi ballantana ka ce ana bin shi bashi ba da kuɗi ba abun babana bashi to ba wannan bane ka nugunta na zo ne in gaya ma aminin mahaifinka yana son ganin ka yana can a kwance bai da lafiya ya aiko har sauki kai ka ka je ka same shi wannan shine dalilin da yasa da na ziyarce shi bai da lafiya ya bani wannan sako ku zo ku faɗa ma ka je ka same shi domin yana da wata muhimmiyar magana da yake so da kai da shi mutumin da babana ba shi da lafiya har babana ya mutu ban gan shi a gurin jana'iza ba aka sallaci babana ban gansa ba shine yau dan basir zai kashe shi ya dami ya ganni to bari in gaya ma a abin da babana ya bar min bai ce min ga sadakatul jariya in je taimaka mu wani a bai sadaka in zai mutu ba zan je ba ka gaya mar baba kai wani irin mutum ne mara tunani me yake damun ka to bari in gaya ma idan kana buƙatar albarka a rayuwarka wannan aminin mahaifinka ne kamdarin nan ba shi da kamarsa ka amsa kiransa ka je ka same shi da baba yawa wallahi ba za ni ba sai yanzu da basir zai kashe shi ya tuna da a kira nan zo san da mahaifina ya mutu bai zo jana'iza ba sannan har aka gama zaman makoki na ganka da biredi da fiye wata amma shi na gansa ba za ni ba kuma baka gaya bar wallahi ba za ni ba baba in dai kiran shi ne ba za ni ba da shi aka cuce ni garbati wallahi ba za ni kuran da za ka yi a rayuwar kenan ka ki amsa kiran aminin mahaifinka idan kana buƙatar albarka ka raɗe ta kuma ka amsa kiransa ka je ka same shi domin akwai magana mai mahimmanci da za ku yi da shi wannan dalilin ne ya sa ya ce zo ka same ka ka gaya ma ka je ka same shi in kuma kana neman rashin albarka to shi kenan idan ka sha zaman ka karkace ba za ni ba ku dama irin ku da an barwa mutum kuɗi ku tare a kashe kuɗin shine damuwar ku malaman duniya ma na san su baba kai hakuri baba wallahi ba zan zo ba baba da ke za a da baki a cuce ni abinda baba na ya bari kuke so ku ci
har wani ana kira na abin wa'azi irin fito da kuɗin wallahi ba zan kawo ba. Ana ne da ba da damuwa ba. Ciya cuto. Wato zi da Allah Ubangiji zai sake aure ni, Allah sai kin fi haka da. Wallahi tallahi nake gaya miki dan ba za ki rinka cin komai ba daga kwai sai kaji sai madara a hada da tuffa. Allah wallahi. Ya za ni kira da kaunar ki kullum. Ana kira na wani. Wai kai me yasa baka da alkawari? To, ai ka ji ai. Ce muku ga gabar kuna yin Jiya ka ce min za ka zo ban ganka ba. Gashi yau ma haka. Wai me yasa kake yin haka? Ni kuma ba na son gulma. Ina! Ikon Allah! Wallahi ga ji ba zan bayar ba din! Wato dan an gaba abun ya mutu shine ake so a ci gado a tuce ni. Kowane munafiki sai ya zo ya mun sallama ya zo yana mun magana wai waye akan me saboda me zan ce ba zan da mu tunda baban me ya mutu mutumin nan bai zo ba amma kullun sai a dinga aika wai me yasa wai in je Me ya same ka ne? Ka ci kana cin. me ya same ni ke ina bayanin bakin ciki ya kama ni tunda uban me ya mutu mutum bai zo daidai da gaisuwa bai zo ba Wai me ya faru? tunda baban me ya mutu malam me gemu bai zo ba aka yi farko aka yi biyu aka yi uku aka yi bakwai sai yanzu da Allah ya jarabce shi da basin da ya ji zai mutu wai sai yake kira na in je mai me ana cewa wai sai na ji Allah zai ji kaina shine ubana ni nake da Yaya, baka sani ba da za ka je ka ji me zai faɗa. kai dan Allah ki zauna da Allah kina magana je kin fi ni sanin me nake ne Abokina, ya kamata dai ka saurare ni. Bai kamata ka rinka irin wannan maganar. A'a, ku yi shiru. Kar ku ce komai. Abokina. ba ruwanka ba ruwanka wannan babana ne ba babanka bane Ya da nan baka shawara. Da ka je ka same shi, sai ka ji kiran da yake maka. Baka sani ba ko kiran da yake maka alkhairi. Amma idan har ba ka je ba ni da ka bani dama in je in ji kiran da yake maka. wai kuna je uwar me zai ban ga wanda zai ban albarka ya bani na mutu ya mutu da albarkar shi me zai mun ba ruwanki Ya aminin mahaifinka. Yawa kuri yaya, da ka je. wallahi ba za ni ba ba za ni ba To shi kenan. wai in zo na je to ana cin to ma bilwani shine bilwani dai ana cewa an ban bishi ba zan shiga aljanna ba ya na rabu da baba amma yana cewa wai sai na bin mutumin zan shiga aljanna ni za ku gaya mun abin da zan yi kuna nufin kun fi ni sanin me nake yi Kai ku sake. to bari in gaya muku Allah ne ya faɗa namiji ma yana gaban mace ku daina magana Abokina. ba ta mun rai akai ku daina magana ku zauna Abokina. kuna nufin kun fi ni sanin me nake ne Ba za ka saurare. sai da mahaifin mu ya rasu na yi bakin ciki kuma ba wanda ya bakin cikin da nayi saboda na san shi da mahaifina haka suke ba abin da ya raba su da babana amma bai zo ba addu'ar uku bai zo ba addu'ar ɗaya bai zo ba muka je muka binne shi bai zo ba aka yi bakwai bai zo ba 40 yanzu basir zai kashe shi ya matsa yanzu har ana cewa sai na je zai mun rahama ni zai mun rahama Amma yayi da ka ce aminin ne na ga. ke na rantse da girman Allah zan raba gado ma A'a, ba za a yi haka ba. Abokina ba za a yi haka ba. Kana ce za a raba gado na jirai na ya bai. Ba za a yi haka ba. Ai kai ne babba a gidan nan kai ya kamata ka ci gaba da rike musu. Kuma kai to wai kai ya mana waye kai abokina ko me ya kaka gidan nan kake hira da kannena a gidan ka nake yi da. ke wankin nan shiga ba za a yi wankin ba shiga ke mata shi shiga ba za a yi wankin Hada ita? Hada ma ita da ita. sai ya ga hanyar Amma aboki. a'a nan na ce Wai na ce dama ina so za mu kai. dana za ka yi karin nan na ce gari a damar dogon da damar haba mata ne me hada mata da maza ai ga daki na can ne ba Ni ga ba da aure mun yan nan ba akwai da. Wallahi tallahi. Na ga ma ne. aura ma yan nan kana tafiya sallallahu kuma a karkace bar uban
Hajiya ki haƙuri, kin ga wani sabon abu da baki taɓa ganin irin shi ba ko? Na san babu wani ɗan adam da ya taɓa shiga gaban motar ki ya tsaya sai ni. Ni ma ɗin akwai dalili ne. Ina so na miki wasu 'yan tambayoyi ne, amma da yake babu lokacin da zan ganki, shi yasa na shiga gaban motar ki. Aka ce ma malamar makaranta ce ni? To idan tambaya za ka yi, sai ka koma ajin makaranta ka yi. Ba ki yi kama da malaman makaranta ba. Kuma ko da kin yi kama da su, na san malaman makaranta ba za su yi amsa min tambayan nan da zan miki ba. Amma kuma ke kina da ilimin da za ki yi amsa min. To komai zan yi ina da ka'ida. A yau ban shirya tsayawa magana da kai ba. Sai dai ga katin samun damar ganina ka zo gida ka same ni gobe da safe. cewarka akwai wasu tambayoyi da za ka yi mun ko? Ya zama dole ka faɗa maka ƙa'idojina da sharaɗoɗina. Na farko, ana mun magana ne cikin girmamawa da ladabi. Na biyu, ba a neman alfarma a wurina. Na uku, ba a zuwa neman aiki a gidana. Na huɗu kuma, ba a kawo min tayin soyayya. Don haka ka kiyaye. Hajiya, na ji daɗi da Allah ya sa na same ki da ƙa'idodi da kuma sharaɗoɗi. Ke ma kamar ni, yadda kike da ƙa'idodi da sharaɗoɗi, ni ma sai zamana kuma haka ne ma yake. Nakan iya zuwa ma mutum tambaya. Nakan iya zuwa da tambaya a yayin da mutum ya shirya ji na fasa. To yau abin ya jiyo kanki. Na ta roƙon Allah ya nuna min irin wannan rana da zan zauna ni da ki dan na miki wayannan tambayoyi 2 zuwa 3. Gashi kuma lokacin da Allah ya kawo lokacin sai na ga na fasa ma zai fi. Amma ba wai na fasa kwata-kwata ba. Idan mun sake zama na muke su. Ni zan tafi. Waye gaya maka za ka sake samun damar ganina? Ni ba kamar biri bane da za a ɗaure shi duk lokacin da kake so ka zo ka gan shi. Ta iya yiwuwa ka gani ba za ka sake ganina ba har abada. Don haka ka sauwaƙe wa kanka ka zauna ka faɗi damuwoyinka. Tabbas haka ne. A idan Allah ya sa ban sake ganin ki ba, wataƙila baki da rabo ne. Abin nufi shine wataƙila ba za ki saurari me zan faɗa miki. Babu matsala. Sai an jima. Okada man, this girl she's body like Okada man. Jama'a assalamu alaikum, sunana Abdul Estinkin mai gashi aka original Jos Boy. Ina muku albishir da zamu fara haska wani kayataccen fim din mai suna Duniyata. Ai gaskiya ce ba a so. Ina manya-manyan malamanmu akan gaskiyan aka kawar da su. Ina Sheikh Ibani Zaria, ina Sheikh Jafar, duk an kawar da su akan faɗan gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin bala'i ne? Wace irin masifa ce wannan? Ta tunkaro mutum ya rasa yadda zai tare ta. Kuma a YouTube channel din da zamu ringa sake shi shine Duniyata TV. Kada ka manta, stay tuned because Duniyata kayataccen fim ne, zai nishadantar da kai, zai fadakar da kai, kuma daga wannan kayataccen daraktan nan, babban daraktan nan Mansur Khan Abdullahi. Nagode.